Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Malam da ka faɗa mana sunanka da local government ɗinka da kuma jami'ar da kake. To na farko dai sunana Sanusi Hannafari. Local government ɗinka. Eh karamar hukumar Jamaare a Bauchi state. Sai kai dan wata jami'a ce. To ni jami'a ta dai yanzu da nafi zama a cikin ta wanda nake da dan takara wanda zan yi domin sa shine ina jami'ar nan sabuwa ta kayan marmari ta kayan yan aljanna ita ce NNPP New Nigerian People Party. To aje Sanusi kaje ga dan takara me yasa kake ganin jami'ar ku a wannan karan zaben 2023 za ku samu nasara? Eh akwai dalilai da dama. Cikin dalilan nan na farko dai daga jin sunan jami'ar to ka san in Allah ya yarda akwai kamar wata gamayya ce ko tarayya da aka yi ta mutanen da ake ganin Allah da za a zabe su New Nigerian People Party sabuwar Najeriya kasancewar muna da gwamnatin PDP ta yi shugabanci APC yanzu ita take shugabanci kuma General Muhammadu Buhari shugaban kasa zai tafi saboda haka muke ganin ya kamata a ce wannan jami'ar an kafa ta kuma za ta samu karbuwa bi iznillahi ta'ala duba da yadda bai fi wata uku zuwa hudu da aka kafa ta ba aka yi convention ɗinta a Abuja amma yanzu idan ka ga karɓuwar ta a ƙasa yanzu iya senatoci kawai wanda suke kai yanzu haka ina jin ko a jihar Bauchi yanzu haka mu muke da majority a senatoci uku nan senatoci biyu yanzu haka a wannan jam'iyyar suke ka ci ga ɗan takara za ku ci zaɓe insha Allah to ka faɗa mana dalilinka ina da ɗan takara ko ɗan takara zan ce a mataki na majalisar jiha da tarayya musamman majalisar tarayya ina da dan takara wanda shine honorable Isa Hassan Muhammad Tafi dan Jamaare wannan sanannen dan siyasa ne a yankin karamar arewacin Bauchi musamman karamar hukumar Jamaare ita saboda yayi majalisar tarayya sau uku kasancewar an san shi an san halayyansa an san mutumin kirki ne ba ya haddasa husuma ba ya gaba da kowa kuma yayi ayyuka a ƙasa shi yasa mutane suke jin daga jin an ce ya koma wannan jam'iyyar kawai kowa ya saddakar ya san kawai in ka zo ma kashe kudinka za ka yi a wannan constituency saboda mai wuri ne ya zo mai taburma zai naɗa kayarsa don siyasar muka zo yi ba wasa ba don Malam Ibrahim da nake ma maganan nan a Abuja nake zaune amma tun ranar da ya yi declaring zai takara har yanzu ban koma a wajen aiki na Abuja ba muna nan muna faɗi tashi ba dare ba rana ba ma bacci muna ta neman mutane ta ko'ina ta kowace hanya kuma insha Allah bi iznillahi ta'ala muna ganin za mu kai ga nasara a wannan takara tasa da yake to Allah ya kai mu zaben 2023 da lafiya amin ya rabbi mun gode